Ƙaddarar zuciyata ita ce ƙaunar ka dare da rana. Anya ku ta karɓi lambar wayarsa? Bara ki kai. Abo, ke ji tusa kai da rashin kwarjini ni ɗan nan. Mai soyayya daban mai karɓar lamba daban. Ita ma ta take kai mata. Allah ya kyauta. Na'am? Lamba ka nake so da Allah. So namba kuma? Ba nan sani. Gashi. Kira da kanki mana, ita ce. Ba wata bace. Abdul! Abdul! Har rana ta riga ta yi wajen karfe gashi na barkate. Kana nan kana ta faman tunani ko? Tunani ko umma? Tunani mana, ai ni na fuskance ka. A kwanan nan biyu na fuskanci abin da kake halin da kake ciki ba yanda na san ka nake ganin ka ba. Inda abin da yake damun ka gaya min me yake damun ka. Ba abin da yake damun. Allah da komai. Yanzu akwai wanda zaka gaya damuwanka ne wanda ya wuce ni? To ka gaya min man da abin da ya dame ka gaya min ji. Lafiya lau nake amma ba abin da yake da. Lafiya lau kake ba abin da yake damun ka. To shikenan idan aka kai tsami ma ji. Idan na san ba kalau kake ba akwai bayani. Halima yanzu ana nufin a ce za mu rasa juna na har abada kenan. Ko ɗaya, kawai dai ina tunanin akwai wani kaddaran da ya gifto mana ne, amma insha Allah komai zai daidai. Domin ba zan taɓa auren wani idan ba kai ba gaskiya. Ni ma bana da fatan da ya wuce haka a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ka tafi da Allah. Me ke faruwa? Ke! Kai tashi, wa baban naka. Halima, lafiya? Kai yaro, tun kan rana ta faɗi ka nemi ubanka. Ni ubanka ne zan ta gaya ma magana ka ƙiji? So nawa zan gaya maka ne zuwa wajen ƴata? So nawa zan gaya maka ne zuwa zance wajen ƴata? Kana zuwa kana hure mata kunne ko? Sai mun yi wa yarinya faɗa mun ɗora ta a saiti mun ɗora ta a layi sai ka zo ka sauke ta. In ka ƙara cewa in yi haƙuri wallahi sai na gaggabza maka mari. Kuna zuwa kuna hure wa ƴaƴanmu kunne. Ka zo da waya kana nuna mata batsa a cikin wa. Mun je sani. Ba zan iya rayuwa ba. Tana ina yarinya nan? Lafiya? Ban gane lafiya ba. Ina ta shiga dai. To wallahi ki fito, idan baki fito ba kuma na shigo nan wajen tattaka miki wuya zan. Kina ina? Ta san abin da ta yi. Zo, fito. Wannan ya rashin mutunci ne. To, me ke faruwa ne ni? Ke, haka muka da ke? Ban gaya miki cewa kar in ƙara ganin ki da wannan ɗan iskan a waje a tsaye ba? Bari in gaya miki, wallahi tallahi ki kiyaye ni. Ke fa har yanzu baki wuce a sa hannu a dake ki ba. Ba kya jin magana ta? Duk lokacin zan yi magana sai kin zo kin canza kan tsarin da muke tare da ke? Na rantse da Allah idan kika kai ni bango zan tattaka miki waya. Tashi ki ban waje. Me yake faruwa? Malama, ba ruwanki, kake ce wani abu. Yawwa. Ni ke fa nake ma zargi ba. Idan na gama yarinyar nan fada, na fita kina zaune da ita kina canza ta akan layin da nake so ta hau. Ni kuma? To tarihi zai canza ne? Har na kai kuɗi gidanku baki daina tara samari a ƙofar gida ba. In ba dan Alhaji ya tsaya tsayin daka ba, da ƙarshen ta ba wannan labarin ake ba. A'a Alhaji, ba fa na son tone-tone. Yawwa, ba na son irin wannan maganganun. Ya za ka dinga irin wannan magana kuma? Kai ka manta abin da aka yi a lokacin? Ka manta, ai ka san dai biyayya ne wa iyaye ko? Kuma na yi alhamdulillahi tun daga shi har an kai yanzu. Me na faɗa haka ta ji? Ai duk abin da muke tana ji. Abba kenan iyayen garari yau kaga dama ka shigo makarantar kenan. Wallahi dama kawai so nake in kira ki kuma Allah bai buga shi mun haɗu. To gani iyayen gulma me kuma ya faru? Wallahi akan wannan abubuwan da kuka dinga yi ne da Alios. Wato abin da na fuskanta fa kin gano kan gayanan sai gwara kansa kike yi wallahi. To me ya fi raina? Ni fa wasan haka ba karamin daɗi yake min ba. Kai baka ga yadda in ya ganni jikin shi har kyarma yake ba? Bakin wuta kai gaskiya ni kuma ina jiya mishi karshen wasa. Ai tun ran gini tun ran zana ita Jumma'ar da za ta yi kyau kuma tun daga Laraba ake gane ta. Ai yarfi tsakanina da Alios kamar zubin dashi ne. Zubi 1000 ɗauka 1000. Tun da ya riga da ya duro wannan faɗan ai ba za a taɓa daina shi ba wallahi. Bakin wuta. To yanzu dai ƙawata kin ji duk abubuwan da na gaya miki. Duk na miki bayani, amma yanzu ke me shawarar ki akai? To, ni dai kin san halin mahaifinki. Idan ya faɗi magana ba wanda ya isa ya canza masa magana. Don haka ke ce mace ta farko da zaki fara ba da tabbaci akan haka. Ni duk dai a tunanina ya kamata dai ki yi haƙuri ki bi umarnin da ya baki domin ki nema ma kanki sassauci a rayuwarki. To wallahi sai dai a shirya kai gawa na gidansa wallahi tallahi. Ta yamma za a yi a ce in zauna da wanda ba na so ba fa san shi nake ba fa. Ke ba na san shi, ba na ƙaunarsa, ba na son zama da shi wanda nake so shi za a ban. Ke in miki mai kankat ko wallahi ko an kai ni gidan shi sai na ballo. Bara in miki mai kankat kenan. Ba zan taba iya zama da mutumin da ba na ƙauna ba wallahi. Ta yamma za ki ce wai in zauna da shi in bar wanda nake so. Ke da Allah ki canza shawara da Allah. Halima menene shirinki kuma me kike nufi? Wani irin ɗanyen hukunci ne kike ƙoƙarin ki yanke mawa kanki?
Ni dai ina mai baki shawara, ki yi haƙuri, ki aminta da shi, domin ki bi zaɓin da iyayenki suka miki. Domin kuwa komai da kika gan shi mai yiwuwa ne kuma da canzawa. A hankali za ki manta da kowa kuma ki riƙe mijinki ku zauna lafiya. Taɓi ƙawata. Gaskiya ban yi tunanin jin haka daga gare ki ba. Amma babu komai. Wannan da kika gaya min ma ni ya ishe ni. Don Allah idan kin gama surutun ki kya tashi ki ɗau hanya ki bar nan gidan. A dai ringa sara ana duban bakin gatari, domin iyaye kuwa ai sun zarce komai a rayuwa. Allah kin zo kin tsaya sai wani surutu kike mara kan gado. Ba da wannan lokacin. To ƙawata zan tafi. Amma ina shawartan ki hura kafin ki ciza, domin kuwa iyaye suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Wai abokina me ke damun ka ne haka? Me ka gani ba komai kawai yanayin garin ne kuma jikina ba ni jin daɗin shi haka. Ta zama mu da kai ni ban taɓa ganin ka irin wannan yanayin ba. Wai ko ina Halima kwana biyu ban ga ta shigo cikin makaranta ba. Abu bata shigo ba ne? Maybe wani abu ne hana ta shigowa. Abokina kenan komai me ke faruwa ma in ce wari maji. Kaddarar zuciya yau ta sa ina shan wuya. Zuciya tana ƙuna yaushe za ta san sauƙi. Duk abin da ya yi zafi wata rana dole zai sanyi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya, ka shigo? Alamu. Umma. Ina yini? Lafiya lau. Ina gajiya. Ba gajiya. Madalla. Ya dai lafiya lau, ya aka yi ne na ganka baki hakun ne. To, Hajiya kamar yadda muka yi magana da ke. Na ji na zauna da iyayen yarinyar ne. Ce magabatanta kuma mun samu daidaito, mun fuskanci juna. Abin da suka yi min magana shine in turo da magabata. Ha to ai kaga kenan. Magana ta zo gidan sauki. Yanzu idan aka tashi kawai sai dai a je a haɗa kayan da za a kai a je a ɗaura aure. Ai aure ko ba haka bane? To ai Hajiya yanzu duk wuka da nama tana hannunki sai abin da kika yanki. To gaskiya wuka da nama tana hannuna. Amma duk da haka zan samu malam in gaya mishi ce mishi to ga abin da ake ciki. Kaga shi kuma sai samu ƴan uwan mahaifinka sai su je can su samu ƴan mahaifin gidansu ko ba haka bane? A je a haɗa komai da komai a je a yi aure. Na san in ba mana matsa maka din nan ba da kana nan kana ta shiririta ba za ka fito da matar ba. Kana zaune ka zama yaya na soro? Ai ba daɗi. A to? A ce ran mahaifiya ai ba kyau. To Allah ya tabbatar mana da alheri. Ce mana addu'a dai. A insha Allah ana ta yi. Ana ta addu'a Allah ya sa mu dace. Kare lafiya. Amin amin amin. Maker Productions. Ni makulli na zuciya na baki kyauta. Rike ka maraba ba ma raini ba. Ni sanya makulli zuci ki buɗe ta, ki shige ta ki zauna. Babu abin da ya kai soyayya daɗi daga ke ma ƙari. Sanya makulli zuci ka buɗe ta, ka shige ta ka zauna. Babu abin da ya kai soyayya daɗi daga kai ma ƙari. Baki so amana ki karbi kyauta ne ki ta da dina miyo zumunta da na tsaye da hankali na sai na sami mata tana farin tarena ga ta mai nagarta ki ce mai haska raina in baki zan iya yanki ya tsana ko in hau titi da idanuna a rufe san zauna ce tare ki ji babu ya neman ki sannan zai shana saman ka na yi zarra a cikin su mata da kai wata da zara kai masu rata tilas ne yau gadara don ina da gata har ku ga ina harara ku canza manufata so ne sila da ƙauna
cikin jiya idan da ke tilas na tunzura rike makullin zuci kajiya idan da kai tilas na tunzura a rayuwa kallon ke mini da bai kan so ki kai mini na tabbata ke ba ki da ni yarda da ke rai yayi tuntuni kuma sha makin so kar ki sami ni Allah ga baki na ki sami ni maso mu dau hoto zo kusa da ni ki fi ni kyau kara da ni same ka wanga duniya hasijjada sai na yau ta godiya kai kuma mai za kai na ga ka saya zanya zume ni ma haka ni da dariya zanyan karago ko kuma saniya na daina faɗi za ki gani masoyiya ka san dai na fi ka ji da soyayya na fi ki ji da kanki kan na tura rike makullin zuci kajiya idan da ke tilas na tunzura da ɗan lokaci kankani ina gani za mu kasance tare a tunaninka ko wai ku me yasa maza kuke da son kanku akan muradin ku babu abin da ba za ku iya yi ba faɗar magana ita ce za ki zo ki saka kanki a damuwa ki zauna kina kuka? Umma abba ya tarwatsa min rayuwa ta kenan. To daga wannan shine magana ta da kai ta ƙarshe. Ni ke fa nake ma zargi ba. Ni kuma? Duk matsalolin naku dai ne. Yanzu ana nufin ce za mu rasa juna har abada kenan. domin ba zan taɓa auren wani idan ba kai ba gaskiya. Ni ma bana da fatan da ya wuce haka a rayuwa. Ka dalla. Kun garuki bakin wuta kuwa? Dole da mamaki domin kwabiri yayi kama da mutum. Har in shigo gurin nan in zauna baki daga kai kin kalle ni ba kina jin kowa yana kiran suna. Wannan irin tambaya haka sai ka ce ina gaban alƙali? Kusan haka domin in baki gaban alƙali kina gaban maman marasa gata. Domin kaf cikin makarantar nan idan matsala ta taso miki in dai ya biyo ta hannuna to abin zai zo miki da sauki. Ki ƙara shiga harka ta. Kai dala malam dakata. Kai kaga nayi ma kallon matan da zan zauna ina kula irin kazaman yara irin ku a cikin school ne. Allah ya yawo. Ya za a yi da ina so mu dan gana. Sorry gaskiya yanzu ina da abubuwan yi da yawa sai dai ina samu dan free time. Ruki. Tambaya wace ce Ruki bakin wuta? Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni makarantar nan karatu ya kawo ni ba neman kawa ba. Ko ba karatu ba kamar yadda kike manne da shi a kullum kamar wani mijinki. Ai dama duk wanda bai yi sharan masallaci ba ya zo ya yi ta kasuwa. Kuma arziki cinsa ai sai ɗansa. Idan baki ba wanda zai taimake ki ba kya je ki ba mu wanda sai dai shi ya nema daga gare ki. To wallahi sai dai a shirya kai gawa na gidansa wallahi tallahi. Kika saki kika aikata wannan kuskuren har abada ba za ki taɓa iya yafe ma kanki ba. Haka ma kin dan kai kai kan wani ba. Kamar ya kenan? Kamar yadda kike. Ita ce ƙaunar ka dare. Me ya faru da ke? Bibi ki cikin ɗimauta gaba ki kin canja. Idan na ce maka ina cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya na maka ƙarya. Bacci ya guje ni farin ciki da kwanciyar hankali sun ƙaurace min. Ka sani ji nake yanzu kamar ba zan iya rayuwa ba. Kai ne jigona sannan kuma kai ne rayuwata. Tabbas ki sani ina son ki. Sannan ban da burin da ya wuce in zama miki garkuwa. Ba zan iya rayuwa ba. Kai, ƙawata, wannan ƴar wahalan yarinyar? Ai ita hanyar Kaduna da Abuja ta tafiya ɗaya ne. Dama ƙarshen adewa ƙasa. Sai dai kawai abu ɗaya. Duk wanda ya zo inda zai sauka dole shi ya sauka. Kuɗi za a samu da ita. Kuma sabon kan hanya baya hana arabu. Daman idan baka yi share masallaci ba ka zo kai. Za ku ji wasu gwalagwalan sirrika da za mu ba ku daga cikin sirrikan da suke kunshi a cikin kulhuwa. Kaga ita kulhuwa ka tofa ta 111 kowace da bismillah kowace irin cuta ce sai kaga an samu sa malaman isabi sun santa. Wace hanya ce mai sauƙi ta gano tushen rashin lafiya? Akwai ilimin da ake bi don gano tushen rashin lafiya wanda su zaka ga suna amfani ne da ɗabi'u kamar guda 4 wato zafi, sanyi, laima ko ɗaita da kuma bushi. Duk wani abu da Allah ya shirya guda 4 zaka samu shi. Wuta, ruwa, iska, ƙasa. To akwai kuma irin mahangar China
wadda suke ce mata ayurveda, wato wani abu da suke cewa fita kafa beta, wato kamar ka ce yawa kaɗan da daidai. Yanzu kai karan kanka kai ma guda hudu, akwai kai, akwai kirji, akwai ciki, akwai gawa. Akwai cutukan da yake cewa cutukan rai, wanda ko a zamanance ana faɗa su a ce musu emotional disorder. Akwai cutukan da yake danganta su da tunani. Don misali, Bahaushe yana cewa wai rai dai an cire wa fara kai. Ya bambancin hisabi yake da ramli. Idan ka kalli hisabi tarihi na shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun shi jiran nan tasa yau muna da sati 73,111. Ka san misalin da na bashi? Wannan watan da muke ciki mai kwana nawa ne? Na ce a kwana nawa zai kare? Malam sai ya buɗe kalanda. Kaga ya taɓa hisabi. Ana iya amfani da wasu tsirrai da suke da abin mamaki, misali ganyen zaitun. To kar ku manta dai muna nan a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Zauren Aminci. Ku kasance da ni a kowane manhaja, ina nan tare da ku, Al-Musaddiq Zauren Aminci insha Allah. Assalamu alaikum ‘yan uwana ma'abuta hankali da tunani, waɗanda ruhukansu da faɗakarsu suke daidaita gangar jikinsu akan tarbiyya. Sunana Al-Musaddiq Zauren Aminci. Ni mutum ne mai ruhaniya da aka baiwa ilhama, kabuli, Ubangiji ya min kashafi da baiwarsa, karantawa da warkarwa. Ina aiki tare da shari'a ta ruhaniya don share mummunan sa'a kuma na kawo muku sa'a. Wannan zai taimaka muku shawo kan duk wata musiba, mugayen abubuwa, la'ana, sihiri, gyara ƙaunarku, kasuwanci da matsalolin iyali. An haife ni a wannan duniyar da muke ciki domin na bautawa Allah, sannan kuma na kasance wani muhimmin abu na warware ɗumbin matsaloli ga mutane daban-daban a faɗin duniya. Ina cike da dabaru kala-kala da nake amfani da su wajen jefa jijiyoyin jiki a cikin dukkan yanayi ba tare da bata lokaci ba. A lokacin cikakkiyar wata, bisa ga waɗanda suka yi imani da ikon wata, ni'ima da addu'o'i sun fi samun daraja da karbuwa daga ruhohi. Don haka idan kun kasance cikin gwaji daban-daban da gazawa, ku san lokacin da za ku kawo sa'a da albarka ga dangantakarku. Na sadaukar da wannan zauren nawa a gare ku domin na yi wannan aikin game da bayanin martabarku, ranar haihuwarku, ƙaddararku da cikakken bayani akan tauraron kowane ɗan adam da sirrin halayenku. Ku sani kuna gab da samun canji mai ban sha'awa a rayuwarku. Kowane minti a rayuwarku yana wakiltar wata dama don inganta iyawarku da kuma zuwa ga farin ciki. Don haka idan kun yanke shawarar amincewa da ni, zan ba ku cikakken rahoto tare da mafi kyawun guraren da za ku je. Damar alaƙa da kuɗi za su taso a wasu daga cikin waɗannan wurare don sakamakon abubuwan da ke tattare da haɗin gwiwar taurari, saboda duk suna da alhakin sabuwar rayuwarku. Zan ƙarfafa muku gwiwa game da aikinku na gaba, rayuwarku, musamman yadda za ku guje wa mutane masu guba da yadda za ku iya fahimtar dogaro da tunani. An gama zama cikin wannan muguwar da'irar. Ummati Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku kasance da ni a kowane manhaja, ina nan tare da ku, Al-Musaddiq Zauren Aminci insha Allah.